wai ai ranar kiyama, ranar me? Alkiyama, ai za mu je gurin annabawa neman agaji. Za a je wajen annabawa ne, za a je wajen annabawa ne. In mun je me suke cewa? Ce muke ta samu aljanna? Su roƙa mana Allah. Shi yasa annabi da ya amsa yace zai yi me, ya bude kofar aljanna yi? Ko zuwa iya fadi ya sujada gaban Allah kaskantar da kansa ya nuna shi kaskantacce ne, bawa ne. Me yayi? Zuwa iya nuna shi bawa ne a gaban Allah, bai da komai, na Allah ne. Ya je ya tambayi Allah, Allah ya ce masa me, irfa ra'sak wasal tu'da washfa tushaffa. Daga kanka tambayi mu baka, nemi alfarma za mu baka alfarmar. Ashe kenan bai mallaka ba, bai mallaki yaye mana kuncin da muke ci ba a filin mahshar. Wannan maganar wai ita ce wai su bai suka zabura? Gaskantacce ne annabi Muhammad a gaban Allah. Yanda kake bakin kiri to haka zuciyanka yake, kuma kai asararre ne wallahi. Baka san wanda zaka yi wa bakin ciki ba sai manzon Allah. Allah sunanka sorry. Yanda kake magana da izza, kake cewa manzon Allah kaskantacce ne a gaban Allah, ba kowa bane. Mu ba mu musa wannan ba, amma za mu duba manzon Allah kaskantacce ne kamar yadda ka faɗi gaban Allah. Ba mu muka haɗa sunan manzon Allah da na Allah ba, Allah da kansa ya haɗa sunan manzon Allah da nashi. Domin ko musulunci zaka shiga sai ka haɗa sunan Allah da na manzon Allah kake musulmi. Kaga na ɗaya. Na biyu, yanda kake cewa manzon Allah kaskantacce ne, mu musan abun Allah ba haka bane. Domin Allah ya ce, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce da ni da mala'iku muna wa annabi salati. Wanda kake kira kaskantaccen nan, Allah wai da shi da mala'iku suna mai salati. To in mutum kaskantacce ne, Allah ba zai mai salati ba. Kuma sai ce wai mu muminai mu yi wa annabi salati. In annabi kaskantacce ne, Allah bai cewa mu muminai mu mai salati ba. Na uku, yanda kake magana da izza akan manzon Allah, ka fita daga musulunci. Domin ga aya, Allah na cewa ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din anta a'bada amalukum wa antum yace la tash'urun. Yace in kuka yi wasa kuka daga muryan ku kan muryan manzon Allah, aikin kirkin ku da aikin ku na gari duka zai bindige bai su. Shasa ni ina da yaƙinin yanda kake magana kan manzon Allah nan, aikin kirkin ka duka Allah ya bindige. Ka sake tuba. Yau an wayi gari musulmi ke wa manzon Allah bakin ciki. Menene aibi? Duk duniya babu wani ma'alukin da ya taba cewa matsayin manzon Allah ya fi Allah, ko matsayin manzon Allah ya yi daidai da Allah, babu. Amma saboda kai dan shairi ne, munafiki ne algungumi, baka da nayi, kai da kake ci da aikin da manzon Allah ya zo da shi, kai ke kuma ke mai bakin ciki. Wal iyazu billahi. Da kake cewa zai je gaban Allah ya faɗi kaskantacce, ina ta ma zaka ce ubanka za shi ya faɗi gaban Allah. Ashe manzon Allah ne. Ashe da sauran kima kenan. Da sauran kima. Ina ta ma zaka ce ubanka zai je kiyoman nan ya je faɗi gaban Allah. Ashe manzon Allah kace. Yanda kake baki to haka zuciyanka yake. To wallahi mu ba za mu yadda a faƙe da Allah ana son a ci mutuncin manzon Allah ba. Yanda kake maganan ba haka Allah ya dauki manzon Allah ba. Domin dalilin manzon Allah a ban kasa yau ake wa Allah sujjada.